Wannan abin da kake gani a sama, wannan wata ne na Rabiul Awwal. Wata ne na Rabiul Sani, amin. Kamar jiya ne wannan Islamic calendar ɗin ya tsaya. Amma yau muna cikin wata na huɗu ga Rabiul Sani. Muna cikin wata na huɗu. Wannan yana faɗa mana cewa rayuwar mu tana ƙarewa day by day. Ka kalle shi, wata na haske amma wani lokaci zaka ga yayi duhu. Inda rayuwar mu ke ƙarewa kenan. Day by day rayuwar mu na ƙarewa. Me ya kamata ka yi a matsayinka na masoyin Allah, na masoyin Manzon Allah? Ka ƙara son Allah da Manzon Allah. Zai kusantar da kai Allah. Amma in kana bin wasu sharholiya na duniya, inda wannan watan ka ga yayi nisa, haka za ka ƙara nisance ka da Ubangijinka. Saboda haka mu ƙara yin ababen da za su kasance mana alkhairi a rayuwar mu. Saboda idan yau kai ne, wallahi gobe ba kai ba ne. Kana ji kana gani, in ba rai, in ba tsufa akwai mutuwa. Ko zan ce in ba mutuwa akwai tsufa. Ababen da kake yi da kanka wallahi ba za ka iya yi ba. Wassalatu wassalamu alaika ya Rasulullah.